aka kai shi nasa to yana ɗaya daga cikin wanda zai je injiniya zai je duba shi muna masu fatan alkhairi yadda Allah ya kawo shi lafiya Allah ne da shi da lafiya kuma bukata da aka sa kuma yi zai Allah ta'ala ya zata mana da ita Allah ya sa kuma shi mana alkhairi a wannan lafiya ta mu da shi da wani zai Allah ya masa jagora Allah ya kawo mana kusurwarsa Allah ya ba mu lafiya da kawo masa lafiya abin da zai zama alkhairi a rayuwar mu Allah ya tabbata mana da shi abin da zai zama mana Allah ya sa mu san nasara Allah ya sa mu amin Allah ka mana ci gaba wannan lafiya ta mu amin Allah ka mana ci gaba wannan lafiya ta mu amin da abin da zai mana alkhairi a rayuwar cikin lafiya Allah ya tabbata mana Allah ya mana jagoranci Allah ya mana magani da abin da zai kawo mana tafiya a wannan al'amari Allah ya mana magani shi karanta ayatul kursi amin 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 Allah kai ne bayan Allah ba farma sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan ya Allah daidaita ta Allah sa dace Allah ba da nasara Fatiha salatul Fatiha zaka bayyana wa bayyana wa hadina sallallahu ونجنا من الظلمات الى النور ومن الموت ما تخرج الله وجنا اللهم بارك لنا في ايماننا واسمع وذريتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلنا اليك قلوبنا واليك المصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Jom.